Alhamdulillah jama'a, yanzun nan naga ana wallafa wannan hoton cewar wannan yana ɗaya daga cikin mutanen da suka yi kisan gilla da aka yi jiya a Ɗorayi na wannan yaran guda 6 da mahaifiyarsu. Wanda a yace naga an wallafa cewar wannan shine Umar, shine wanda mahaifiyar yaran ke ambata sunansa a lokacin kafin Allah ya karɓi rayuwarsu, wanda wacce take magana cewar Umar ni zaka kashe, Umar ni zaka kashe, wannan shine Umar. Alhamdulillah ya zo hannu, wanda muna addu'ar Allah Ubangiji ya bayyana sauran abokan nasu wanda suka yi wannan ta'asa tare. Sannan hukuma muna jira mu ji irin hukuncin da za a yi, a ɗau hukunci na gaggawa, hukunci na daidai da doka wanda wannan bawan Allah suka aikata, wanda muna fatan cewar shi ma a kashe shi. Domin wannan abun da suka yi wallahi abu ne wanda ya kamata a ce direct ana kama su a kashe su. Domin kashe su shi zai sa al'ummar da suke da zuciya irin tasu ko mutanen da suke aikata aiki irin nasu su daina. Allah Ubangiji ya ji kansu, Allah ya musu rahama, Allah ya sa sun huta, idan tamu ta zo Allah ya sa mu cika da imani, Allah kuma ya ƙara tona musu asiri. Allah ya sa mu dace.